soyayya dangi kowa na murna, rana ta nuna Allah ne ya kai mu. Gwamna ne murna Badmasi ya zama angon matarsa Zulaiha kin zamsu amarya. Auren soyayya dangi kowa na murna, zo mai murna ranar auren naku ne. Auren soyayya dangi kowa na murna, zo mai murna ranar auren naku ne. Farko sunan Allah sarki tabara, shi ya bani basira waƙar aure in tsara. Auren soyayya kun yo tabbas kun tsira, kun cire tuta cikin abokai tabbas kun zarra. Ranar auren ku tab na ina zo na yi waka, kafin auren ku so kun nuna min haika. Na sa akwai ladab da biyayya kai bana shakka, sannan da hankuri ga ilimi Allah ya baka. Zulaiha kin yo dace Badmasi karki yo shaka, tabbas kun dace aure ya zama aure yan gata. Zulaiha ke zan kira ki yo hankuri da ango dan gata, lelen abin ki zaki tabbas ki nuna so dan yayi rata. Ya san kimar ki tun da ya zabe ki yan mata, zama matar auren sa kin biya Zulaiha kin yata. Na san komai zai ya ganki sai so sanya bajinta, ya san kin cancanta kin girme duka yan mata. Daidai ta kun girma zaki Zulaiha yan mata, kin cire tuta kin zama kin biya mata aure. Matar aure kin musu gwalo matar aure. Soyayya dangi